Yusuf Minister of Labor and Employment, san barka baba. Happy barka thank you welcome Minister an baka na yan kwadago muna barka dan kyan halinka an duba ba tamkarka an yi bincike an tantance sannan aka zabo ka aka ce ba na biyunka turmi mai jure da ka ta baba alu ikon Allah jinjina a gaishe ka je ka da kwarinka ka yi aiki ba shakka Allah ne gatanka ƙaryar su magautanka ga miji ne takenka ka fi gaban sara suka tuni mu kan mun bi ka muna nan bayanka Allah biya ka ya da kwana naka na gaishe ku san barka a gare ku mata da maza na ku Allah shi biya sheku ni zanne mai waka ni san ban da kamar ku tuni ni kam na bi ku Allah shi biya sheku tunjina ni kai gunku ni na gode aiye ni na kowa murna baba ya koma minista ya karba Minister of Labor sai san barka happy welcome kowa murna kowa yau na murna ku sami ni tambara bizan na gai da mamar mu Hajiya Hauwa giwar ka cika mamar mu babbar gayya an ja da ke kuma an barke sarkin kyauta lailatul qadari ke ce a cikin waccan wakar nayi maganar mota kuma na yo sabuwa har a yau zan roke ki daraja ta iyayenki daraja ta mijina ki darajar ƴaƴana ki darajar manzon Allah mama ban kyautar mota tuni ke kin girme ta kyauta ke kin saba Hajiya jira mai gari sai na duka mai alfarma mai hankuri ce ba shakka wakar ta ya murna ce abunku ina barka mama jira mai kirki gani bizar dandanki haka zanyo bakinki motar ga a bani ita don Allah ko ba ta da birki mahassada sai mamaki Hajiya Lubana zo ga da abaitinki ta mai garka ta kajin jina na gaishe ki Allah shi biya shi ja kwana naki daraja ta mijinki ke ma ki sanyo bakinki kuban mota bizar in yau toki na roƙe ku dan Allah na roƙe ku kar ku bashe ni bizar na roƙe ku kowa murna happy baba ya koma Minister of Labor mai gari mu je zuwa ka ta kan Sokoto uba mai kima Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa mai gari dan jaɗi ka ta kan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwadago baban mu zai kula Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa mai gari dan jaɗi ka ta kan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwadago baban mu zai kula Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa mai gari dan jaɗi ka ta kan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwadago baban mu zai kula farko zan sanya rabbana sarki wanda ke da nasara mai raba rani da damina mu a gare sa mun ka dogara ma gargada zani rabbana ka sanan take in cira domin daraja ta manzo idan aka ji ta babu matsala Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa mai gardin yaɗi ka ta kan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwadago baban mu zai kula Assalamu alaikum baba ka tuka bizan ne da tambura labari ne ya sauka kunne na ne waƙar gaba jira congratulations ministan kwadago uban mu shakira na baba alu ta mun kadir talakawa muna ta hamdala Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa
gatan al'umma gwarzon mu baba katuka baya cuta baya hannama shi yasa yake ta ɗaukaka Allah mu kara lafiya da nisan kwana ka wuce haka masoya na ta murna su kuma gauta sun yi jarkala Najeriya sai farin ciki Minister of Labor muke zuwa mai garin gaɗe katukan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwana ko baban mu zai kula ministan kwadago gaishe ka Ministan kwadago ka cika mai gari muna ta masan barka Ministan kwadago gaishe ka ka rabo da wanda ya kage ka Ministan kwadago gaishe ka wannan matsayi shine ya kai ka Ministan kwadago gaishe ka Sakkwatawa yanzu sai san barka Ministan kwadago gaishe ka Sakkwatawa yanzu mu mun more Ministan kwadago gaishe ka jama'ar kebe dukkan na ta yan murna Ministan kwadago gaishe ka zan farawa har da su suna murna Ministan kwadago gaishe ka Katsina da Kano duk suna murna Ministan kwadago yan gaishe ka Kaduna har da mutan Jos suna murna Ministan kwadago gaishe ka Bauchi Gombe duk suna murna Ministan kwadago gaishe ka ina Adamawa har mutan Niger Ministan kwadago gaishe ka jama'ar Benue har mutan Lagos Ministan kwadago gaishe ka Kwara Ido har da Kunasa Ministan kwadago gaishe ka Ekiti Alambara a gaishe ku Ministan kwadago gaishe ka Port Harcourt Kalaba suna murna Ministan kwadago gaishe ka Hausawa da Yarbawa na murna Ministan kwadago gaishe ka Igbo da Fulani duk suna murna Ministan kwadago gaishe ka Ministan Kwadago san barka Ministan kwadago gaishe ka Ministan Kwadago muna barka Ministan kwadago gaishe ka Addu'a ce zaniyo wa kun baban mu sai ku ce amin dan girman mai sama Amin Gagwar zo ka tuka Amin Allah ka riga masa Amin Allah ka tsaya masa Amin Allah ka isar masa Amin a cikin lamura nasa Amin lafiya ka daɗa masa Amin. a duniya ya rike masa Amin lafiya ka tsaya masa Amin domin daraja ta manzo Allah kare ka tuka amin Najeriya sai farin ciki Minister of Labor muke zuwa mai garin gaɗe katukan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwana ko baban mu zai kula Najeriya sai farin ciki Minister of Labor mu je zuwa mai garin gyaɗe katukan Sokoto zai fishe mu matsala insha Allah bangaren kwadago baban mu zai kula